a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya ba yake alƙaryar duniya. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya ba yake alƙaryar duniya. Rabbana mahalicin maliya. Anti Regina uwa kike. Gani yau ma na so zanayi ka nufe ni na yi ta da gafiya. Anti Regina uwa kike. Wakar first lady zanayi a garin Jos kin zama jan wuya. Anti Regina uwa kike. Gani na kawo miki jinjina hadin na san baki da matsala. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya ba yake alƙaryar duniya. Ya rabbi ka gaki salatuka a gurin Mahamudu Muhammadu. Rabbi gaki salatin mai yawa a gurin sa Rasulun Mujahidu. Wanda ya bi ka ya gama arziki na shaida za ya haye tudu. Rabbana dan annabi ci da ni zan yi waƙar ta maloniya. Gani na dau hanyar gaskiya kan waƙe na ba fariya. Anti Regina uwa kike. In ka ganni bani da tutiya shi yasa zan waƙe sarauniya. Anti Regina uwa kike. Antin Regina ina kike gani na zo gidanki da safiya. Anti Regina uwa kike. A kwana a tashi wata ran zan zama taurarin duniya. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya ba yake alƙaryar duniya. Ga matar gwamna ta fito Antin Regina da ke nake. Anti Regina uwa kike. Dan salon tafiyar ku daban yake sai mun lalong aiki yake. Anti Regina uwa kike. Mulkin zalunci an gama yau ga na gidanki yabo muke. Anti Regina uwa kike. Yau ga ni gaban ki ga daga na zo ni ma wake nake. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya ba yake alƙaryar duniya. Ku ji Antin Regina uwar mu ce maman yan Jos ba shamaki. Anti Regina uwa kike. Shi yasa kayana na haɗo tambari na zo na buga miki. Anti Regina uwa kike. Tun daga ni gaban ki da tambura ha dole ne baiti na zuba miki. Anti Regina uwa kike. Ina yan amshi ku har zuko tun da Antin Regina rawa take. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya ba yake alƙaryar duniya. Yau ga boss lady ta fito mun taho duka kwanmu da kwarkwata. Anti Regina uwa kike. A garin Jos babu kamar yake mun shaida duk mun tabbata. Anti Regina uwa kike. Aikin alkhairin da kike a garin Jos ba mai yin haka. Anti Regina uwa kike. Kai Antin Regina akan ki mu sai dai a kashe mu margaya. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya ba yake alƙaryar duniya. Ta. Haka, haka, haka. Sama. Kai. Kai. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya ba yake alƙaryar duniya. Gana na tafi rali na haye daga nan haccan birnin baɗe. Anti Regina uwa kike. Kullum ya tsana na sama sai ka ce mai ciwon jin baɗe. Anti Regina uwa kike. Tutar mama na rike Antin Regina daban take. Anti Regina uwa kike. Antin Regina uwar mu ce matar sai lalon take. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya ba yake alƙaryar duniya. Gani na hau doki takobi na rike zan sare makiya. Anti Regina uwa kike. Makiyan Antin Regina ne zana je na kashe su a duniya. Anti Regina uwa kike. Sai ga wani kato da bindiga wai za ya kashe ni na margaya. Anti Regina uwa kike. Tunda da kishin na Regina ne kan
Regina kowa sai murna yake. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya bai ke alkaryar duniya. Jama'ar Jos dukkan mu tattaro mu fito 219 mu tsaya. Anti Regina uwa kike. Sama haulayin mutun dare har zuwa wayewar safiya. Anti Regina uwa kike. Katunan zaben mu a hannuwan mu APC ta gama duniya. Anti Regina uwa kike. Yan plateau mu duk mun haɗe kanmu gwamna halalon zami. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya bai ke alkaryar duniya. Antin marajihi na kun sani matar Simon lalon take. Anti Regina uwa kike. Da Professor Tiyodima Vice din Simon lalon yake. Anti Regina uwa kike. Yan plateau kowa ya sani zaben madan lalon muke. Anti Regina uwa kike. Mai waka nan zan dakata alɗan ƙauye sunan yake. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya bai ke alkaryar duniya. Mai sauraro dan neman ƙarin bayani 080 68 95 24 21. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi mubaya'a. Aikin alkhairi kin iya bai ke alkaryar duniya. Anti Regina uwa kike a garin Jos mun yi